Bismillah wahidin jalla gwani mai iyawa mai iyawa Bismillah wahidin jalla gwani mai iyawa Dana je ga bango malamar darasan la ta gani a cikin Na hango ba ana yin
sayara da kasadin ne atara atara yan kwaya suka mai ni sai ii mu yake ya azayo zai mace ni kai waya abu mal ranar sai illa ta gani da naje ga abu mal ranar sai illa ta gani a cikin garbu mal na ga abin da suke ni shi ko bello abu mal ya rikice akan wani don koyayi tanadin kaji da fura a zaya bani gashi yan kita ana a gurin ya sani babu musu yanzu gida zan wuce ni da naje ga dubu wala mara dar sallah ta gani a cikin garbu wala na ga abin da suke ni bana an yi gumi nan sharkan fa ya ji gani na taho na yi murna gun sai kin musani mahara a mafasa kore kawai suka hana ni sai na da oi gida bacin ne rai ya kume ni da naje ga dubu wala mara dar sallah ta gani a cikin garbu wala na ga abin da suke ni sai na tanga bai kai na amma ya san in ya hakan ga aka ce wai masha ya suka fa ara hakan ga banali da suroci suka sha a yan banga suka fada mutane sa'ara ya suke ni da naje ga dubu wala mara dar sallah ta gani a cikin garbu wala na ga abin da suke ni na fada na kuwa Allah wadai ina yi mai likita a likita a aikin ma a sun yi mai a watan wata rana dareshin shani da naje ga dubu wala mara dar sallah ta gani a cikin garbu wala na ga abin da suke ni bana in na taho kun ji gurin ajiye ni jami'a za ku kai ni a gurin ku ajiye ni eti sigu mala can aka san ne da auni ilimi tarbiya can aka san a tsare ni sallah ta gani a cikin garbu wala na ga abin da suke ni masoya na gumal ku ya haƙuri idan zuwa na wanda an karauna ta ga jaje daga gona bane sake mazo a dan guje ayi barna na abin ku lafiya sai wata da ku gani da naje garbu wala mara dar sallah ta gani suke ni.